Alhaji Ali alhamdulillah zuwa location ga Alhaji Ali Nuhu ya zo location din mu na makota me sunan ka sunan location da ka zo me sunan makota na Shaharu Khan mu muka yi makota to mu sake dawa za mu sake makota wannan karan ba ni da hakuri a cikin fim kamar da so kamar yan uwarka da so yawa yayi gane yan uwarka da so to alhamdulillah ga mu mun bayyana dukan mu ga mu a location mai suna makota jama'a neman halal da wuya alhamdulillah kun daga yadda muke tafiya ba man saboda magana a shutin fi aiki na kudi ya bushe Allah mun gode maka muna da sana'ar yin dai alhamdulillah a ce sana'ar wane kaza za dai a ce sana'ar kaza ba za a ce ba a san sana'ar mu ba ga munan dai